Amma injiniyan na yare yana mun wani. Cewa ya gyara motar nan gashi dai bata tashi ba. Injiniya kai da kai yake yi. Ka ce ka gyara mun mota ya na shiga na ga bai gyaru ba. Kina nufin kin tayar motar bata tashi ba? Ban sani ba. Ai hakuri Hajiya, ai hakuri Hajjado. Dan Allah ka je ka duba mun mota ina da tafiya Abuja za ka aje mun mota baka gyara ba. Ai hakuri Hajiya. Kai buba. Zo ka je ka bude bonnet din motar nan ka gani menene yake abuna. Dan Allah malam bar aikin nan ka zo ka duba mun mota ta. Ka je banga da gudu. Dan Allah kuna nan da ti da ku. Mutum zai bada gyaran mota minti nawa ne gyaran mota ai an gama. Menene? Ya faja gaskiya akwai matsala. Yaya ban gane akwai matsala ba wani irin matsala. Yaya me yake faruwa? Naji babu inji a jikin motar nan. Wallahi ba inji a jikin motar nan. Me kake faɗi? To sai dai ki tambayo ga kuma ni na sani. Yake tafiya? Buba. Na'am. Jiya. Na ga awaki a ƙarƙashin motar nan. Da na ce ma ka kore su, ka kore su? Wallahi uga na manta ban kore su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An zo wuri biri yayi kama da mutum. Hajiya. To wallahi an samu akasi. Na me? Wallahi tallahi. Kin san shi hakuri maganin zaman duniya ne. Allah da iko sa jiya tabbas na ga awaki a gargashin motar nan su biyu mace da namiji. Suna kwance. To kin ga bawan Allah nan yaki ya kore su. To gashi yanzu abinda nake gudu dan uban abinda nake gudu gashi yanzu sun cinye injin mota. Haba Hajiya. Hauka kake yi? Zan baka mota kamar haka kamar gyara ina da tafiya Abuja ina da appointment da wani awaki sun cinye inji. Hajiya to iya tsautsayi ke san tsautsayi ba wuce rana. Kai yanda za ka yi ka gyara min mota ta saboda zan ɗaga ta yanzu in bar nan da ita wallahi in ba haka ba sai ka rena ma kanka wayo. Nonsense. I give you 2 minutes. Kafin in bar nan ina bukatan ka saka min inji a mota. Kuma zan fita in tafi da ita kana ji na idan ba haka ba wallahi sai na daure ka duk kasan nan duk gatan ka ne sai na daure ka. Bayo ga kuma an sake samu wani matsala. Karamar akuyan wanda iyayenta suka cinye wannan to ga tun da cinye tayan motar wancan. An ga kuma